Ɗan Ƙwaƙur TV. Allah dai ya taimaki Oga Wando. Oga Wando kana gani an yi ramu da ni amma ko irin ɗan waiwaye nan nawa ba ka yi. Yanzu fa na san da cewa harkan nan babu amana a cikinta. Ɗan Ƙwaƙur kenan. Ɗan Ƙwaƙur ba amana ne babu ba. Da can za ka sato mana takalmin masallaci, fankar masallaci, makirho na masallaci, am na masallaci, sallaya ta masallaci, alƙur'ani na masallaci, carbi na masallaci, mafici na masallaci, buta ta masallaci da dai sauransu. Duk za ka sato ka kawo cikin kwanciyar hankali, amma tun da kwalawa suka yi ram da kai, ɗan Ƙwaƙur kai yanzu ga baki ɗaya ka yi sanyi. ɗan Ƙwaƙur wai me yake faruwa ne? Shikenan so kake nima in bi ka, nima su ram da ni a gane cewa tafiyan mu ɗaya da kai? Shi yasa na kyale ka ka fito tukuna, in ya so in ka dawo ruwa to shikenan sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Lallai ko Oga Wando ba ɗan arziki ba ne kai. To kai satar kayan masallaci ba ma yanzu da dabara ba. Da ne ake barin masallaci a buɗe, ya kwana a buɗe, ya yini a buɗe. To billahi lazi yanzu masallacin ƙauye ma 'yan kwamati ake sawa. So nawa ana ramu da ni, a ragargaje ni, a mammake ni, abin haushi ma har da abokaina ake tafkata. To kaga ai dole ne ɗan zagaye. To dai kana gani kwanan nan kwalawa suka yi ramu da ni, da na je gidan ɗan Kande na sheƙe wata 4. To ka gani kenan ba zan nutsu ba. Yanzu dai ka gane sata kaji zan koma. In za ka ci kayan kaji ko kuma kajin ko tattabaru ko agwagi, ka gane do za ka iya min magana har awakai ma in kana so. Ɗan Ƙwaƙur wannan ai aiki ne mai kyau. Ai kar ka taɓa zama ka zauna haka ba sana'a. Ɗan Ƙwaƙur idan ka tsaya ka yi tunani, ita kanta Najeriya da me aka kafa ta? Ɗan sace-sace, ɗan ɗauke-ɗauke, gulma, zamba cikin aminci, cin amana, munafurci, gulma, iya shege, fashi da makami da zamba cikin aminci da dai sauransu. Da irin ɗan Allah ibaku mu samu ka nuna ba ka da shi amma kana da shi, mugunta, mugun zama, ka gane? Duk da haka ita kanta Najeriya da haka ta kafu. Ka gane? A wannan sana'a ce mai kyau. Ɗan kajin nan ka sato, agwagi sato, talotalo sato, tattabara sato, kyanwa ma sato, kuliyar ma sato, ka gane? Tinkiya, rago duk ka sato ka kawo. Ni Oga John zan rufa ma asiri, zan siya, ka gane? Yasa nake yinka billahi lazi huwar rahamanu, na rantse da mai ruwa da kankara kafe min komai a rayuwata. Yasa nake yinka. To bari in zagaya nan baya domin na ga wasu kwakwa sun yi wata sabuwar kinkisa. Bari in je in yi ram da su, in zubo masu a buhu kawai ka ban na biredi da shayi.